sabon labari ni ga Adam Zango wayada. Abinci? Kwana uku baka ci abinci ba. Aje a ci abinci. Kaga irin wayan da ya kamata ya taimaka. Ba komai ba komai. Bar in tashi dai na biya taimakon nan nima zan dawo kuma nima aika a fara neman taimakon. Kai amma wannan kurman ɗan renin wayo ne. ATM sabi har guda biyu 35,000. Wannan dole ci ubansa, dole in yi maganinsa, sai na yi maganinsa. Yanzu wannan ya ce ba ko karyawa bai ba kwanan su ya ci abinci ɗan mutum ya biyu. Ka ci abincin ne? Ban gane maganar da kake ba. Ba yanzu ka zo ni ba. Me kake cewa? Ni ban gane abin da kake ba. Ka fara magana kenan. Me kake cewa ne? Ni ban gane. Malam Lalita ta nayar anan baka ganta ba? What? Dama kana magana? Lalita ce nan da 50,000 a ciki. Ni yanda ma za a yi ka ɗauki 1,000 ka ƙara a cikin kuɗinka sai ka bani ka haɗa da naka ka bani.